Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna dauke da wani bidiyo ne mai matukar muhimmanci. Inda wannan bidiyo yana nuna cewa za ka yi samun kuɗi da wannan sabon platform. So wannan platform ne na ga ya dace in kawo muku, wato wannan sabon update ne. So ana buƙatan kai register ne kawai, sai ka jira update zuwa wani lokaci za ka iya wato saka kuɗinka. Amma yanzu ba a buƙatan ka saka kuɗi bayan ka yi register, kawai ana buƙatan ka shiga kai register ne ka jira update. So duk lokacin da suka saki update za mu sanar da ku insha Allah ba da daɗewa ba. So ana buƙatan idan ka shiga kai register za ka wato ɗauki link naka, sannan ka gayyaci abokananka. So duk mutum da ka gayyata kana da naira 30 idan ya kai register. So ko da bai saka kuɗi ba za ka samu wato kuɗi. Kaga duk lokacin da aka yi wato update, aka yi launching nashi kenan, ai update, so za ka saka kuɗi ka fara investing a ciki. So insha Allah za ka tara kuɗaɗe sosai da wannan sabon platform. So kafin mu ce ka daga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta haka ne duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So ɗan uwa, link namu yana cikin wato a WhatsApp kamar yadda aka saba. So kai link ɗin da zan aje maka yana ƙasan description ɗin wannan bidiyon. So kamar yadda kake gani, bayan ka kammala ka zo ka ga wato link ɗin, za ka zo ka taɓa in kana buƙatan ka yi register. Kana taɓa wato link kamar yadda kake gani zai kawo ka nan gurin. Ana buƙatan ka saka Gmail. So bayan ka saka Gmail naka za ka zo ka saka wato password, anan kai confirming password. So password ana buƙatan ya kai kamar guda 6 zuwa 7 ko 8. So kuma ana buƙatan za ka iya yin combination saboda wato ka saka strong password. So sannan bayan ka saka Gmail za ka zo nan a ƙasa inda aka rubuta send, za su turo maka wato confirmation code. Bayan sun turo maka confirmation code, za ka zo ka saka sanin gurin. So sai ka danna alamar registration. So kamar yadda kake gani za mu saka Gmail kamar yadda kuke gani. So bayan ka saka Gmail kamar yadda kake gani, za ka zo ka taɓa alamar send. So bayan ka taɓa alamar send, za su wato turo maka ta Gmail. So idan suka turo maka kai tsaye za ka je ka ɗauko wannan code ɗin da su turo, sai ka zo ka saka su a nan gurin. So kana saka sai ka saka password kai confirming, sai ka danna alamar register. So sai mu dan jira su turo mana da wannan wato code. So gashi nan yana dan counting zuwa ɗan wani sakonni za su turo. Bayan sun turo za ka zo ka saka su a gurin kamar yadda aka saba. So kamar yadda kake gani gashi nan sun turo mana, za mu saka wato code ɗin. So bayan ka saka kamar yadda kake gani, so sai ka zo ka saka password kai confirm, sai ka taɓa alamar register. So gashi nan registration success. So sai ka danna confirm, sai ka danna wannan alamar I already know. So kamar yadda kake gani, bayan ka taɓa za ka zo kamar yadda kake gani za ka zo a ƙasa. So gashi nan za ka ga sun baka daily income, kana da naira 50. So kullum za ka dinga samun wannan naira 50 free. So wannan za ka jira har zuwa update. So kamar yadda kake gani gashi nan minimum investing naira 3000 ne. So minimum deposit kuma a ciki naira 5000 ne. So kaga idan suka yi wato update, suka yi launching, suka yi update, zai koma minimum deposit naira 3000. So sannan minimum investing naira 3000. So kaga idan ka yi investing na naira 3000, kullum kana da naira 90. So kaga zuwa wani lokaci duka totally za ka iya samun naira 18,000 a cikin wato naira 3000 nan. So za ka iya yin investing na 8000, kullum za ka dinga samun naira 256. So duka totally shi kuma za ka samu naira 51,200. So gashi nan idan ka duba kowane da price ɗin shi. So bayan ka zo ka kammala a dubawa, za ka zo alamar inda aka rubuta bonus. Kamar inda kake gani gashi nan an ce ka yi joining na Telegram. Idan dai kana a Telegram za ka yi joining, zai kai ka kai joining kamar yadda kake gani. So bayan ya kawo ka cikin Telegram, za ka taɓa alamar joining. Bayan ka yi joining kamar haka, za su baka wannan naira 50 ɗin. So bayan sun baka wannan naira 50 ɗin, kamar yadda kake gani ka dawo cikin wato wannan platform. So anan za ka koma alamar mine kamar yadda kake gani. So wannan naira 50 ɗin ba za ka ganta yanzu ba, sai zuwa wani lokaci bayan sun yi update za ka ga wato wannan naira 50 ɗin. So ta yaya za ka je ka ɗauki link ɗin ka gayyaci abokananka? Za ka zo alamar kamar yadda kake gani gashi nan a setting inda aka rubuta invitation link. Kana taɓawa za ka kwafi wato link naka kamar yadda kake gani. So duk wanda ka je ka gayyata za ka samu wato percentage sosai. Ana samun kuɗi da wannan platform. Kamar yadda kake gani za ka dinga gayyatan abokananka, duk wanda ya yi register za ka samu naira 30. So kowane mutum da ya yi register ba tare da ya investing ba, za ka dinga samun percentage sosai. So wannan na ga ya dace na kawo muku wannan sabon platform don kowa ya amfana.
so ku yi register ku aje a nan gaba zai amfana sosai. Za mu yi bidiyo nan gaba idan dai aka yi wato update, so ana yin update za mu sanar da ku insha Allah, kowa ya je ya saka kuɗin shi. Amma yanzu ba a riga an yi update ba, kada kowa ya saka kuɗi a ciki sai an riga an yi update. So idan aka yi update za mu sanar da ku, kowa ya je ya saka kuɗi ya fara investing a ciki. So na gode da kallon bidiyon nan. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba, mun gode.